Ali Piano ne ke kiɗa. Tsira wurin shirin hangal gina ne. AP Sound Record. Za a gani nan za a bar ni da lokaci Allah ya yi. Ana ko ce guide ma'aku amma lakin matu da wani shafiya. Nan za su gamu nan za su bar mu da lokaci Allah ya yi. Da amar gobe da yan makokoca muna tawake a cikin gari na. Kalam hello agogo asmu jina ko wal khair agogo asmu albaqada wal hisad mabunko ad-dunya alay melina ana shaqali amal magul anbuni lakin bake kula madar tushufuni ana akhuku wala tilku insha Allah yawm tigar muliya. Mana kiji da ane fane hernyar koko da ne wakirin ne zero wurin shiro hangala ina ne yayi wa kullum ba manan zufa ne alaga mafir mana adu ciski ne muradinin gulle da ane gone fuskanin rakuna nishawa nan wana kare su tina awashin wani nan za su gafu nan za su bar da lokaci Allah ya yi. Da amar gobe da yan makokoca muna tawake a cikin gari na. Koda kunyoba ni ba sata nakewa kuma ba shaye-shayewa waka ce nake yi hakanan Allah ya tsara ba wai na kaiwa ana ranse ba dabara sai kuma zancen sanadan Allah in uwana al'amarin mukaddari ne daga sarkina ina alfahari da baiwar da Allah ya bani duk abin da Allah